Gare ku dai kira matasa don Allah ku daina shaye-shaye. Domin hakan da cuta a gare ku ina kira matasa. Gare ku dai kira matasa don Allah ku daina shaye-shaye. Domin hakan da cuta a gare ku ina kira matasa. Farko na sanya Allah masanin da ke kashewa, roƙo da ke gadafan waƙar da zandiyawa, waƙa ta shaye-shaye matasan mu zangayawa. Allahu ne du'a'i shirya mana dukkanin matasa. Kun san fa shaye-shaye wata illa ce da ke kashewa, kai baka amfanuwa kuma ka zamto abun gujewa. A cikin gidan kuma an ware ka cikin abun kulawa. Ina daɗi rayuwa ku yi nazari mun haba matasa. Darajar matasa cikin al'umma ba fa kankani ba. Yau duk abin da za a yi a ƙasar nan ku kuke kan gaba. Addinin mu ma ya nuna mana ku kuke kan gaba. Ku daina shaye-shaye ni fata ina kira matasa. Illa ta shaye-shaye na tarwatsa tarbiyyar iyaye, bugu da ƙari iyaye kan haka na zubar hawaye. Shi ko zubar hawaye na iyaye sai mu zan kiyaye. Duk wanda ya kiyaye Allah zai ɗaga martabarsa. Wayya da hankali na zan ɗauki wuƙa na karshe kaina, kuma ya da hankali na zan hange wuta na jefa kaina, kuma ba dalilin da zai sa wani ya zugan na shugabarna. Dukkanin bayanan da nai zan so ku yi nazari matasa. Wannan kira nake yi sannan kuma gargaɗi nake yi, dan na ga shaye-shaye ta haukata wasu na bulaye. Daga ɗau kuɗi ka sai kwaya gara ka je ka kurba shaye. Najeriya ƙasa ta Allahu ka haɗa kan matasa. To ni a nan nake so zan huta 'yan uwa masoya. Komai da lokaci mai haƙuri shi ke yin biyayya. Ita gaskiya ko ina aka je ta binne masu ƙarya. Fati kari shi mace na garin Suleja ina matasa. Allahu kai salati ga Muhammadu shugaban ma'aika, ka sanya alihi da sahabbai na rasulu masu binka. Allah ka sa wani bayan Allah masu binka. Darajar rasulu manzo Allah ka shirya duk matasa.